danna subscribe sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma musulmi. Barkanku da zuwa wannan channel na Hausa Home. Ga wanda suke sabi ne da zuwa wannan channel namu, muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta nan ne za ku rika samun labarurrukanmu da zarar mun sake su a wannan channel mai albarka. A yau mun zo muku da labarin jaruma Maryam Waziri, wacce aka fi saninta da Laila a cikin shirin labari na. Za ta amarce, ma'ana za ta zama amarya, za ta yi aure. Jaruma mai farin jini Maryam Waziri, wacce ake wa laƙabi da Laila labari na, za ta amarce. Ku biyo mu nan gaba domin samun labarin yadda lamurkan suke kasancewa dangane da wannan zance. Maryam Waziri dai ta kasance wacce take akta ce a fim na labari na wanda ku sani, sannan kuma ta kasance wacce an sane ta sosai, tana da masaniya sosai a wannan harka ta fim na labari na. Idan baka san Laila Waziri ba, ko na ce idan baka san Maryam Waziri ba, to ai ka san Laila ta cikin shirin fim ɗin labari na, wacce Mahmud yake santa, wacce yayi wa ɗaya budurwar tasa Sumayya ya juya mata baya dawo ga Laila. To wannan ita ce Maryam Waziri ta cikin fim ɗin labari na, ita ce za ta amarce. Domin samun sauran rahotanni akan Maryam Waziri, ma'ana Laila labari na, sai ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Home. Za mu rika kawo muku labarurruka da tarishe-tarishe da duk wani abu wanda yake kaiwa da kawowa a game da labarukan duniya. Don haka ga sababbin zuwa muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta nan ne za ku rika samun sababbin labaranmu da zarar mun sake su. Yanzu muna nan akan aikin zaƙulo muku labarurruka da ɗebo muku labaruka a duk inda suke. Mu dai muna fatan za ku kasance da mu, domin sai da taimakonku za mu samu yadda za mu aiwatar da al'amuran namu. Mun gode. Hausa Home ita ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma musulmi. Barkanku da zuwa wannan channel na Hausa Home. Ga wanda suke sabi ne da zuwa wannan channel namu, muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta nan ne za ku rika samun labarurrukanmu da zarar mun sake su a wannan channel mai albarka. A yau mun zo muku da labarin jaruma Maryam Waziri, wacce aka fi saninta da Laila a cikin shirin labari na. Za ta amarce, ma'ana za ta zama amarya, za ta yi aure. Jaruma mai farin jini Maryam Waziri, wacce ake wa laƙabi da Laila labari na, za ta amarce. Ku biyo mu nan gaba domin samun labarin yadda lamurkan suke kasancewa dangane da wannan zance. Maryam Waziri dai ta kasance wacce take akta ce a fim na labari na wanda ku sani, sannan kuma ta kasance wacce an sani ta sosai, tana da masaniya sosai a wannan harka ta fim na labari na. Idan baka san Laila Waziri ba, ko na ce idan baka san Maryam Waziri ba, to ai ka san Laila cikin shirin fim ɗin labari na, wacce Mahmud yake santa, wacce ya yi wa ɗaya budurwar tasa
ita ce Maryam Waziri ta cikin filmin labari na ita ce za ta amince. Domin samun sauran rahotanni akan Maryam Waziri ma'ana dai da labari na, sai ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Hub. Za mu daɗa kawo muku labarurruka da tarice-tarice da duk wani abu wanda yake kaiwa da kawowa a game da labarukan duniya. Don haka ga sababbin zuwa muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa. Ta nan ne za ku rika samun sababbin labaranmu da zarar mun sake su. Yanzu muna nan akan aikin zaƙulan muku labarurruka da ɗebo muku labaruka a duk inda suke. Mu dai muna fatan za ku kasance da mu, domin sai da taimakon ku za mu samu yadda za mu aiwatar da al'amuran.